akbar, rai bakon duniya, kullu nafsin za'iqatul maut, hakika dukkan wani rai sai ya dandana zafin mutuwa. Allahu akbar. Ya Allah ka ji kan wannan baiwa taka, ya Allah ka gafarta mata, ka yafe mata zunubanta alfarmar wannan wata na Ramadan. Ya Allah ka haskaka makwancinta, Allah ka haskaka kabarinta alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah kamar yace ta mutu tana mai ibadarka, ya Allah kuma ka kashe mu muna cikin masu ibadarka. Allah kamar yace ta mutu tana musulma, ya Allah ka kashe mu muna cikin musulmai, Allah ka kashe mu da cikin musulunci alfarmar sayyidina Rasulullahi. Ya Allah gafara da rahama da jin kai suna hannunka, ya Allah ka sa wannan baiwa ta ka tarabauta da su alfarmar wannan watan na Ramadan. Allah ka sa tana ɗaya daga cikin waɗanda ka yanta a wannan watan na Ramadan. Allah babu wani wanda zai gafarta mata bayan kai, Allah babu wani wanda zai jikanta bayan kai, Allah babu wani wanda zai yafe mata zunubanta bayan kai. Allah muna tawassali da annabi Muhammadu, Allah ka yafe mata zunubanta. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Gana ku sasanci